Bana kubbatar Islam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gina
ainihin wato turakar musulunci kubbatar islami ya gina mana turakan musulunci da'iyan bil wahayi bil wahayi wato ta hanyar wahayi sabon Allah Allah ne yi masa wahayi ya gina da'iyan bayan ya gama ginin wannan turaka da'iyan shi ya kasance kuma mai kira jami'an nasi da'iyan jami'an nasi yana mai kiran dukkan mutane ilaihi ya zuwa ga wannan turaka ta musulunci ko ya zuwa ga wannan addini na musulunci kada amma zilluhu hakika inuwarsa ta gane kowa da kowa kowa yana ciki ko da bai sani ba shi qadimuka hadha to gaba hadu wannan naka hadha barham abdullahi ni parisa gashi a kasar faransa mu'awwaqan wato abul aywa da rashin lafiya sawahu wanda ba shi ba ladawadin nawa wanda ba shi ba daga cikin musulmi na duniya baki daya ladawadin naka yana cikin dajin nan mai yawan rayayi na madina shi ga shi a faransa ga musulmai can gudun madina tamma wasluhu ya samu cikar saduwa da manzo Allah ga barham abdullahi khadimuka a kasar faransa ba lafiya ga musulmai a wajin naka to ya za a yi kenan na yu'allimu nafsan yana hakurtar da zuciyarsa bil misali wato yana cewa ki hakuri zuciya tana kuka yana cewa ki hakuri za ku salu fa allahu lalle cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tamfakku rijluhu wato fa allahu ya kusata a gare shi a wakatin tamfakku rijluhu haka ne ko rijluhu wato kafafuwansa da aka daure da mari tamfakku a kwance su biwatin a kankanin lokaci min al-awqati daga cikin waɗannan lokuta yanzu a kwance shi zai taho madina fa hal wajin in tambaye ku tasmahu al-ayyamu wa yau da gobe za ta yi min rangwai bisairi in samu damar tafiya nan naka zuwa ga rayayin nan na madina fayyaka jila wanda yake ahaduhu ma'abuta zama cikin wannan rayayi wato annabi da sahabbansa fayyaka jila na sai su biya mana kullal fawaiti dukkan bukatun mu da suka wuce فقد كان ما عزد عرفه لجنابه فيرحم خير الناس من كان عزله فمن كان عزله من كان عزله فأمشي إلى ذاك الجناب معرفيرا خديدا وزال الساق معني وسله ليلى عني وسله ليلى عني وسله ليلى عني وسله ليلى فيشفي سقام الكم لأنه تبيبه وجراه واشتاد في الجسم ويله وفي الجسم ويله وفر السباري بارة لتجلد وقد قرت النقطة حقا ووغله حقا ووغله حقا ووغله ألا أن لطف الله ثم جماله لقد قام رانينا يرى عود شكله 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 يرى عود شكله
فقد خاب فرق السام عنهم وأسلوهم ليلى عنهم وأسلوهم ليلى عنهم وأسلوهم ليلى عنهم وأسلوهم ليلى إلا الله أزلي شيخ رضي الله تعالى عنه يجي وارياتا anufudi janabihi wato daga ayarin masu ziyarar janabu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fakar bana hakika ta tsawaita gani ina faransa ga musulmi suna madina wannan wariya ta yi tsawo fayarhamu khairun nas yaro kon biyayyen mutane ya tausayawa man tala azluhu mutumin nan wanda wariyarsa ta tsawaita fa amshi domin nima in samu in tafi ila zakal janabi zuwa ga wannan sasanni na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'affiran ila me turmuza kunci hudaydan ila me turmuza kunduki wa zala sakmu anni wato idan shi ya je Madina kai kaza ka gare rayin da yana tura fuskar shi a cikin annabi ya taka nan ba abin da ya dace da wurin sai fuska ba wai kafa soyayyar da shi yake wa Allah sallallahu alaihi wasallam hankali ba zai iya halima al-mustafa la aqala yudriku halima al-mustafa la aqala yudriku to shi kuma din sai kisa kuma kuka yake sosai da yawa wanda suke je tafiya da shi cikin yayin su shi ba hamadu suka ce dauke shi yake yau bai yi tashi ne zauna wurin yayi gaisuwa to sai ya dauke shi kawai kuma ka san nauyin shi ba irin nauyin wanda za ka yi kora ba a ba ma da ka gana kora mutane ba shi hore Allahu ta'ala wanda ya taba kewaye Ka'aba tsakanin la'asar da magriba ko tsakanin azan da la'asar Allah ya rike halitta aka tsaya can shi kadai yake kewaye ajin shi da farko shi kadai yake waya da wannan abin da hankali ba zai kawo musamman wanda ba har kansa ba ce yaji to ma'asiran kudaidan ina ne turmuza kunduki wazalasaqmu anni duk wani ciwo da ya same ni yake damu na kuma ya rabu da ni wazulluhu da kuma kaskanci irin na ciwo ka san in ka kamu da ciwo to ciwon yana haifar ma da kaskanci ko yoyon fitsari ko rashin rike a lola ko kuka ko surutai ko mafarkai ko fikima da sauransu mutum bai da lafiya sai kaga yana shiga wani hali shi mai ci duk wannan ba na son kansu fa yashfi siqaman ina roko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya warkar da cututtuka kalla anhu tabibuhu ya warkar da cututtukan da tabibuhu likitan da yake duba wadannan cututtuka kalla anhu ya kasa magance likitan ya duba ya kasa komai to ina roƙon shugaban halitta ya sa hannu wajarahu kuma ga wannan cuta nawa wailuhu azabar zafinsa ishtadda fil jismi ya kalata cikin jiki wa farras dibari gashi kuma hakuri na ya gaji har ya gudu ba'da duli tajalludin bayan dadewar da nayi ina mai juriya da juri na amma fa ba wai karka dauka wai hakuri akan ciwo hakurin zuwa Madina yana Faransa musulmai suna Madina gashi anan ba lafiya likita ya duba ya kasa gane me yake damun shi gashi yayi hakuri ma ce ina baka lafiya shi ma ya gudu Madina shi ba hakurin ya gudu yace to na roƙo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu a shi dallu tam'i yayyafi na hawaye wa wannahu da kuma mamakansa wa garkarra haqiqa ya tabbata haqqan da gaske ba da ƙarya ba ala anna nabiyallahi tare da cewa tausayin ubangiji
ثم جماله سنن رحمتا لقد جمراني حقيقة سلوم لديني لا يرى لا يرى بلا أتبغنينا با أود شكله أود شكله شكله واجو بلا أتبغنين شكله قتن قتن رحمة توسين وبنجلي بلا أتبغنين قتن قتن وانا الله يمو با أود معنى شكاته جدي dan ai bala a taba gani irin ludufin Allah gare ni ba duk wani malami ko wani wali ka je wurin sa ka gani akwai rahmar Allah da ludufi da jamala irin wanda Allah ya bani ni fa ma sunana Ibrahim alladhi la yazalu fi jamali maulahu yahi Allahu Akbar sunana ke saboda ka ala anna lufan lahi summa jamaluhu la karkamara ni sulilli saboda ka la yura awdu shakluhu baza a taba ganin kwatan kwacin irin lubi da jamalar Allah wanda ya mun aure wuri ba yajil aibuna ka gani wato a cikin rashin dariya akwai lubin da in wani ne yake duk malikarsa duk wilayarsa sai ka je na biyu amma ni shuru ke yes to da ka lubin Allah da rahmarsa da tausayinsa ya shiga ciki al aibuna masu zuwa gaishe ni yaji suna ta zuwa la yarawna mushawishan amma ba ta iya gani na mushawishan abin da mu tsawa sab suke gani ba za su gani ne ba to a ya mu tsakan mar lafiya a ga shi du mushawishan mushawishan abin ya mu tsawa a ta kudi ga kwanza ga miyo na zubowa iyali tana gogewa yana fitari ana yi ruwa in baki suna ce da Allah kudan dakata dan sana turare shi wani mutu ah ai mun yi yadda Allah yake so saboda kai da muke so ka Allah yake wannan ne gaskiya saboda kuma su zuwa ga shi ne suna ta zuwa amma ba ba su gani na mushawwasha abin ya musawa faru ustaqmi hakika ya ku ya ku kuma ka dai faru ustaqmi reshen ciwon da yake damuna wa asluhu da kuma tushen ciwon da yake damuna faqad gaba anhu hakika ya buya daga bani na mm hakika ya buya idan masu zuwa ga shi da reshen ciwon da tushen ciwon gaba dai masu zuwa ga shi ba su gari guna alama شرفت بزهائي وليس بحاجات إلى الشرح والتبيين والحل حله ليلى والحل حله ليلى والحل حله ليلى والحل حله ليلى معي ذكر مولانا الجليل جلاله إلى الصادق المصدوق أحمد نقلوه ليلى أحمد نقلوه ليلى أحمد نقلوه ليلى أحمد نقلوه ليلى ليومي عتبوه بجحر وبغيات دواما ومثل اليوم محمد رسول الله ليلى ليلى إلا الله ليلى رأيت رسول الله جعلا ويرزاكا بفارس هل ذاك المحل محله ليلى محل محله هل ذاك المحل محله ليلى محمد رسول الله زمن ما جاء الصرف عدله ليلى عدله ليلى عدله ليلى عدله
fahimtu biza yace ina yi muku bayani biza da wannan baiti da nake karantawa hali ina ga muku hali na ne walaysa bi hajati amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya bukatuwa ila sharhi zuwa ga tuban jawabi wattabiyini da kuma wani bayani wal hallu domin ko warware wannan matsala halluhu ai ahalin sa take sallallahu alaihi wasallam warwarewar matsala ai ahalin da take wannan jawabi nan ba kure yake ba ku labari ku amma ba da shi ne kyau mai zikr maulana wato zikr maulana ambatan ubangijinmu aljalil jalalu mai girma da dauka wato alqurani kenan mai yana tare da wanda yake na karuhu alqur'anin nan an ciro shi ne daga asalin sa daga inda yake min as-sadiqi daga annabi mai gaskiya al-masduqi kuma abin gaskatawa ahmada ahmad bushra isa alayhi salam biyawmiya daranata atluhu ina karanta alqur'ani bi jahrin abayyani ina taqara wa kufiyatin da daddare kuma ina tilawa dawaman haka ne da koke yau wa mislu yawmi kagari ku biyawmiya darana ta atluhu ina karanta alqur'ani bi jahrin abayyani ina taqara sannan lailuhu daran wannan rana da na karanta alqur'ani taqara bi zaka a cikin haka ne na a cikin haka ne wato ma'ana shi ma ina karanta alqur'ani kufiyatin amma shi a boye nake yi tilawa na ba ta kara nake ba shine wa mislul yawmi kamar yadda nake karanta shi da rana to haka nake karanta shi da daddare amma kufiyatin da daddare da a boye da rana in ta kara da daddare in tilawa fa hal kai washi in tambaye ka absarat aynaka tunda babaka ta haife ka ta idanuwarka sun taba gani ahala ma'ishatan wato abin da yake mafi dadin rayuwa min al-abdi da kai wannan bawa barham abdullahi fa hawa alhamdu wanda shi sunan sa ma alhamdulillahi kulluhu baki kai da sallan alhamdulillahi idan ka sun taba ganin mutum iri na fa hal afsara alinaka ahala ma'ishatan idan ka ya taba ganin abu mafi dadin rayuwa wanda da ka kalle ni ko baka yi wa ki ka alhamdulillah saboda ni ne alhamdulillah gojen Allah ba in dai gojen Allah yana da zaki to ni ne zakin alhamdulillah ra'aytu rasulallahi sallallahu alaihi yace na ga aikin Allah sallallahu alaihi wasallam jaharan abayyana wa yaqazatan qurun ba bacci ba bibarisa a kata faransa hal wai shi in tambaye ku faransa ba jarin ta take da kusala ba to zaka al mahallu wai da ma yanzu kata faransa wannan wuri na tabara garin shedan ka kai mahallu wuri dama in mahallin manzo Allah ne wurin yake Boko da ma manzo Allah yana zuwa irin wannan wuri na'am kwarai albaru ma man ahabba tunda kula wurin zai zo mana kwarai ko da ni ba shi kida ne amma tunda kula wurin zai zo an zaka al mahallu mahallu washi da ba wannan baki ne bakiran zuwan annabi kwarai inda kuna nan zai zo albaru ma man ahabba mu ma Allah sabbi inda muke shuhuri amin Asha anaka khayran nasi ina ruku kai yadda ka sabari shine fasha anaka ina ruku ka aikata abinda ka saba aikatawa khayran nasi ya annabi kiyayyen mutane wal khadim allazi da wazaka aikata abinda ka saba aikatawa al khadima da wannan hadimin naka barham abdullahi allazi allazi wannan da yake lahu zamanu yayi zamani ne tsawo ma jama as-sarfi bi taba gamuwa da ma jama ma jama as-sarfi adluhu bi taba haduwa da canji ba daga adalcin ubangiji abinda Allah ya saba yi masa
bai taɓa ganin an canza ba. Ya daɗe tsawon zamani amma Allah bai taɓa canza mai ba. Kullum jamala ce kuma har yanzu ma jamala ce. جعلك خير الناس ولا خادما لذيذ لذو الافتراق الجيد قد طار عقله ليلى قد طار عقله ليلى فجعلك خير الناس ولا خادما لذيذ
فشتت لهم شملا يا الله كتروت أهد ورسو ليجمع شمله ليجمع شمله دومن أهد جماعة رسولي بدا كان جماعة رسولي بدا مجيا سنتارو سنة تنجي سونا كرنكن شيرو بدا انتونيا أكانسا باسو لأيكي سيهوش بعد اللي بيه مصبا سونا سنديكي مكو يا الله كتروت رنجلسو domin rindinar jama'ar da ta in faida ta haduri guda amin alayka salatul lahi lakin allah ya tabbata a gare ka kuma salamu sannan amincin sa ya kuru lana sannan allah ya koro a gare mu ma fata abin da ya kubuce mana durran gabaki daya bismihi ya kuma fatan kwacin sa ko kuma ya kudu lana manzan allah ya dawo mana da wato ma fata abin da yafi na magabata da za a kawo mana abin da yafi na magabata durran gabaki ɗayansu wa misluhu kuma ya ba mu abin da ya tide da irin abin da ya ba su ya ba mu irin nasu ya ba mu kuma wanda yafi nasu عليك صلاة الله صلاة الله يتبتع عليك ثم سلام سنن من شرطة يتم هذا الخويدني والنباوة بيو الهجمة كبير كتير كاد ونن كان كان هادني يتم سؤله بكاتل سكباكيدا يتم ya cika cip-cip da nan a hannunsa na ya cika cip-cip a hannunsa wannan karamin hadini mai yawan hidima bukatunsa na zahiri da batini su cika cip-cip-cip da dai a hannunsa gabansa alayhi salatu lillahi salatin Allah ya tabbata gare shi kuma salamu sannan amincin sa wa min walidi wannan salati ina na ibantar babana la zala wanda yake bi gushi ba nazumuhu wato masaukin sa a kiyama ko kaldi ila cikin aljannat dawama alayhi salatu lillahi salatin Allah ya tabbata gare shi kuma salamu sannan amincin sa a'udu tobani zan koma ila shuguli zuwa ga aiki na shuguli aikin nawa kuwa shine shuguli aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alayhi salatin Allah ya tabbata a gare shi ala alin kiran iyalan gidansa masu girma wa sahabi da sahabbansa amintattu analu aba albarkacin wannan salati in samu babbar baiwa minhu daga manzon Allah addala zainuhu wanda gizansa ya yi tsawo kwarai bintinsa ya yi tsawo wato babbar baiwa wadda ba ta da iyaka haka kadri ya yi da ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu fa kun mujizan lana ya wahin al-ahad ya barru ya mutru ya ayyul murati ya chat ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu ajis ubayda wa bar sharba hu abadan ya man la shabiya la waqa wala yidu anta al-jaz li kulli kha'ir wa jali ya rabbu ya haqu ya man la lahu bidu farij li ummatika al-khalqi kamahum wa la yanaluhum nasab wala hasad المصطفى المجتبى المكرم سيدنا محمد القائم الانصار يا احمد صلي وسلم على خير الورى جدد محمد الالي اسالي سند اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المعوي والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراط المستقيم على اله بقدر جاري العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين من اشكرك يا حكومه سيغا بابا بابو يا شيخ لا mu ma shi mana ta da zai san musa ne ya ta